Ku danna wa Rizal TV subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku danna all domin samun cikakkun bidiyon da zarar mun daura. Kwariya kwari daɗi gare. Yayi rumfa ani babu wani al'amari ina gaya ma wallahi mana ina gaya ma tun shekaran jiya nake da garin kwaki na kwana iyali na ma ban san yadda za su yi to ani zan ce ma gari yayi rumfa saboda ni da kake gani na ko sai dai in sha ruwa in kwanta ruwa nake ya na kwanta sauka lafiya Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye hanya Allah ya kiyaye saboda talauci ba har da kusumbi na fara wallahi rayuwar ce sai a hankali wallahi ta rayuwar ce sai a hankali wannan barka Mala salamu alaikum mala ya barka mala ya ka to kana gudu kana ta wannan ya kai da Allah mala mai goya ta wannan dan yi fadari a nan kuma ba dai mun ganta waya kuma wace iri ce waya da kai wayan LA ita tana da bakin kondom ko ita dai wallahi ita ce ko ita kai malam gaskiya ban gani ba wallahi sai ka ban wallahi